alamomi guda 12 da mutum zai gane cewa shi dan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Waɗannan alamomin da dama sun bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai. Idan har mutum ya mutu bai tuba ba, to tabbas wuta ta halatta a gare shi. Saboda haka ga kaɗan daga cikin su nan zamu lissafo a yanzu. Idan har ka san kana yin ɗaya daga ciki, to ka tuba ka daina. Amma dan Allah ina roƙon wata alfarma guda ɗaya a gurinku. Ku taimaka mana da sharing ɗin wannan bidiyon domin ya zagaya kaf faɗin duniya kowa ya kalla. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai haskaka fuskar duk wanda ya ji saƙonmu kuma ya isar ga 'yan uwa musulmi. Sannan kada mu manta da wata garaɓasa, duk wanda ya shirya a dalilinka wallahi ya fi alkhairi gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. To kaga idan har kana neman alkhairi, to kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga mutum 5 ko 10 ko sama da haka. Saboda haka bari mu je kai tsaye cikin abin da ya kawo mu. Na ɗaya shine barin sallah ko kuma wulakanta sallah. Barin sallah babbar alama ce da take nuna mutum lallai ya halaka. Saboda haka idan har ka san baka sallah ko kuma ka san kana yin ta a wulakance ba kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba, to ka tuba ka daina, ka je ka nemi ilimin sallah domin ka yi ta kamar yadda aka ce. Sai na biyu, yin shirka. Shirka ita ce ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, ko kuma bautar gumaka da zuwa gurin bokaye da kuma yin tsafe-tsafe, ko abin da Allah ne kaɗai yake iya yin sa ka je neman taimakonsa a gurin wani. Wannan babbar alama ce ita ma ta halaka. In dai har ka san kana ɗaya daga ciki, to wallahi ka gaggauta tuba ga Allah subhanahu wata'ala idan har baka san ka shiga wuta. Sai na uku, yawan yin zina da kuma alfahari da ita. Akwai mutane da yawa da suke yin zina ko fasikanci ba tare da wata nadama a tattare da su. Saboda haka idan har ka san kana ɗaya daga cikin wanda suka mayar da zina ba komai ba, har suke alfahari da ita, to ka tuba ka daina. Ko kuma fasikanci da matan mutane ko kuma 'ya'yan mutane. Wannan babbar alama ce ita ma ta halakar ɗan adam. Idan har kana son Allah subhanahu wata'ala ya daina fushi da kai kuma kar ya saka a cikin wuta, to ka tuba ka daina, sannan ka koma gare shi da tsarkakakkiyar zuciyarka. Sai na 4, sabo da shan giya ko wasu ƙwayoyi da duk wani abu na shaye-shaye wanda yake sa mutum maye. Ba komai yasa nake roƙon ku sharing a wannan bidiyon ba, sai dan Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Domin idan har ka yi wa mutane sharing ɗin wannan bidiyon, kuma musamman a ce Allah ya shirye da wani ta dalilinka, wallahi za ka sha mamaki kuma Allah zai haska fuskarka da zuciyarka. Wasu da yawa suna ɗaukar cewa idan na sha shisha ba shaye-shaye ne ba, idan na sha sigari ba shaye-shaye ne ba. Wasu da yawa suna ɗaukar sai sun je sun siyi wani magani wanda zai bugar da su, kama da kan irin su tramol ne, sauran abubuwa na ƙwaya dai wanda kana gani ka san abubuwa ne wanda idan aka sha su suna bugar da mutum hankali. Mutane da yawa suna ɗaukar sai sun yi wannan suke jin cewar sun yi shaye-shaye a jikinsu. To ka sani duk abin da zaka sha wanda zai kai wa kwakwalwarka wani sako wanda ba daidai ba, wanda zai dan fitar maka da hankali, ko ka ji sai kai za ka yi bacci ko kuma wata nutsuwa ko dan wani abu zaka sha, to wannan babbar alama ce da take nuna mutum ya ɗauko hanyar lalacewa. Kuma duk wanda bai tuba ga Allah ya daina ba, idan har ya ci gaba da yin waɗannan shaye-shayen kuma bai ɗauke su a komai ba, babu nadama a tattare da shi, tabbas wannan alama ce ta mutum ya halaka. Saboda haka idan har ka san kana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, wallahi ina baka shawara ka tuba ka daina. Sai na 5, zaluntar mutane ko kuma mugunta, kamar cin haƙƙin mutane ko kuma ƙwacen dukiyoyin mutane da sauran abubuwa wanda ba haƙƙinka bane, da cin zarafin mutane da cin amanarsu. Saboda haka idan ka san kana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, wallahi babbar halaka ce. Ka tuba ga Allah sannan ka nemi yafiyar duk wanda ka zalunta. Alama ta 6, ƙarya da munafunci. Ƙarya, cin amana da yaudaran mutane ba alama ce ta mutanen kirki ba, alama ce ta tsiyatattun mutane. Duk mutumin da ya kasance mai cin amana, to ƙarshensa baya kyau kuma baya taɓa yin arziki. Haka zalika munafurci ma da kuma yaudara. Duk mutumin da zai yarda da kai a rayuwa ka je ka yi zamba cikin aminci, to wannan alama ce ta tsiyatattun mutum wanda baya taɓa ci gaba a rayuwa. Duk arzikinka ko idan ka kasance mai munafuntan mutane da yaudara akan kasuwanci ne ko neman aure ne ko wani abu ko zamantakewa, a yadda da kai ka ci amanar mutane ga zallar yaudara a zuciyarka, to wannan alama ce ta mutanen banza. Kuma ƙarshen irin waɗannan mutanen baya yi taɓa yin kyau. Allah yana nuna musu sakamakon su tun a duniya, balle a ji zuwa ga lahira. In dai har ka san kana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, wallahi ka gaggauta tuba, kai kokari ka yakice jikinka, ka danne zuciyarka, ka fi karfin zuciyarka da kan waɗannan abubuwan. Kar mu sake mu ce sai Allah ya shirye mu sannan za mu shiryu. Tuba Allah yana shiryar da mutum ne da kyakkyawan niyyar tubarsa a zuciya. Alama ta 7, cin riba
kuma babu nadama a tattare da mutum. Neman kuɗi da son duniya yanzu ya mayar da mutane suna neman dukiya ba su san ma ta yadda suke neman ta ba. Halak ce, haram ce, akwai riba, babu riba a ciki. To mutum ne ya taso wani an ɗora su a kasuwanci, wani hozilin ya fara neman kuɗi, ya fara sanin daɗin kuɗin nan. To kaga ba zai taɓa tunanin ya za a iya neman halak ɗinsa ba, kawai ƙoƙari yake ga ya tara dukiya ya zama wani. To kaga duk dukiyar da ta zo masa ta sama ta ƙasa ta gefe ta ina ne, kawai shi burinsa ya mallake ta, bai damu da halak ba ce ko kuma haram, bai damu akwai riba ba ko babu riba. Saboda haka dan uwa, ka je ka nemi ilimin kasuwanci idan har kai dan kasuwa ne. Idan ma ba dan kasuwa bane, kuɗi yana zuwa maka kana fita sana'a, to ka je ka nemi ilimi mai kyau wanda ka san cewa wannan riba ce ta zo ko kuma haƙƙin wani ne ko kuma abubuwa dai waɗanda kai ka san cewar ba haƙƙin ka bane ko kuma zalunci ne a ciki. To ka je ka nemi ilimin wannan abun ta yanda duk wata alama idan ta zo maka wadda ka san cewar dukiya ce a ciki, za ka tsaya ka lissafa ta domin ka cire haƙƙin kowa ka bashi. Idan da akwai riba a ciki ka mayar da wannan dukiya, saboda akwai azaba ga waɗanda suke cin riba. Alama ta 8, yin gulma da kuma cin mutuncin mutane. Mutane da yawa a wannan duniyar, kama daga kan mata, maza, yara, manya, yanzu sun mayar da gulma ba komai ba, sun mayar da cin mutuncin mutane. Idan ka ci mutunci na, ni ma sai na ci naka. Dan Allah, yan uwana musulmi, mu tuba, mu daina gulma, sannan mu daina cin mutuncin mutane. Allah yana son mutane masu haƙuri, wanda za a zalunce su, a cuce su, a ci mutuncin su, sannan su yi haƙuri ko da akan haƙƙinsu ne. Allah kuma yana yin sakayya ga waɗannan mutane da gaggawa, ko ba su ce Allah ya isa ba ko Allah ka saka mini. Alama ta 9, girman kai da kuma raina mutane. A lokutan baya da suka gabata ana kallon cewa sai mai dukiya ko wanda ya fara tara abun duniya, ya san daɗin duniya da daɗin abun duniya, sannan yake fara yin girman kai. Bayan kuma shi girman kai wata ɗabi'a ce wadda mutum yake sa wa kansa, babu talaka babu mai kuɗi, duk wanda ya ga dama yana iya ɗora wa kansa. Saboda haka in dai ka san kana da ɗabi'a ta girman kai da raina mutane, to ka tuba ka daina, domin idan kai ne yau, gobe ba kai bane. Mutanen da kai wa girman kai, gobe idan ka talauce akan abin da kake musu girman kai akai, za ka dawo ne ci gaba da rayuwa da su kamar da. To kaga me aka yi kenan, ko anan an ji kunya. Saboda haka girman kai alama ce ta mutane 'yan wuta. Idan har baka tuba ka daina ba, to Allah zai saka a wuta. Sannan ɗabi'ar cin mutuncin mutane ita ma ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, ɗabi'a ce ta mutanen banza kuma halakakku. Saboda haka mu tuba mu daina. Alama ta 10, rashin jin tsoron Allah babu nadama. Gaskiya a wannan lokacin da muke ciki na wannan zamanin, rashin tsoron Allah da kuma rashin nadama ya yi karanci tabbas. Mutane da yawa sun mayar da ran ɗan adam yanzu ba komai ba, kamar ka take kiyashi ne, kamar tsike shi ya mutu ya bakunci lahira yanzu nan. Haka mutane suka mayar da ran ɗan adam. Kaga wannan ma alama ce take nuna mutum bai tsoron Allah kuma babu nadama a tattare da shi. Domin idan har zaka iya kashe rai, to kaga maganar tsoron Allah ta kau a zuciyarka. Ba wai yau kayi laifi gobe ka tuba ba, jibi ka ƙara yi, wani lokacin ka ƙara tuba ba. Wannan ba nadama ba ce, kuma ba wayo bane, saboda ba a yi wa Allah wayo da dabara. Allah shine mai shiryarwa, Allah ubangiji ya shiryar da mu. In dai har ka san kana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to ka tuba ka daina. Idan har kana tunanin kashe ɗan uwanka ko kuma rashin nadama akan wani abu, ko kuma baka tsoron Allah gabaki ɗaya, duk abin da ya zo maka a rayuwarka ko na neman duniya ne, ka yi kisa ba komai bane, ko a je a yi wa wani asiri da kai ba komai bane. Abubuwan da suke yawan faruwa ne a yanzu, wallahi ka tuba ka daina. Sannan mutum ya tsarkake zuciyarsa da niyya mai kyau, in Allah ya da Allah zai kawo shiriya, sannan za a ga canji a rayuwarka. Alama ta 11, mutum ne mai dukiya amma baya bada zakka, sannan kuma baya sadaka. Bada zakka dai kowannen ya sani haƙƙin Allah ne, kuma duk wanda bai bada shi ba, Allah zai fitar da abinsa. Ita kuma sadaka hanya ce da take kai mutum direct har aljanna. Saboda haka idan har ka san dukiyarka ta kai yin zakka amma ba ka yi, to ka jira lokacin da Allah zai fitar da abinsa. Sannan idan har ka san kana da wadatar da ba ka yin sadaka, to ka jira yi masifu ta kowane bangare, Allah zai jarabce ka. In dai har kuma ba ka yin ɗaya daga ciki, to ka tuba, ka koma ga Allah, sannan ka bada zakka idan har da damar bada ita, sannan ka yawaita sadaka ga mabukata. Alama ta 11, cutar da iyaye da kuma kin yi musu biyayya. Cutar da iyaye ko kin yi musu biyayya babban hanya ce da take kai mutum wuta direct. Saboda haka wallahi idan har ka san kana cutar da iyayenka kuma ba ka yi musu biyayya, har ka bari suka mutu suka barka, ko kuma ka mutu kai a haka ba tare da ka nemi yafiyarsu ba, sun yafe maka, sun sa maka albarka, kuma ka nemi yafiyar Allah, to wallahi ba makawa, tabbas za ka shiga wuta. Akwai wani muhimmin abu da nake so ku sani, babu wanda ya isa a wannan duniyar ya ce wannan dan wuta ne sai Allah, domin mutum zai iya tuba kuma ya zama dan aljanna. Saboda haka kada ka sakankance kana aikata laifi, ka ji wannan karatun ka ce
ai za ka iya tuba daga ƙarshe? To kai kake da tuban a hannunka? Sai Allah ya nufe ka da tuba kuma da rahamarsa, sannan kake tuba kuma ka zama ɗan aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dan Allah ku taimaka mana da sharing din wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa musulmi, domin idan Allah ya shiryar da mutum guda wallahi ta dalilin ka yafi alkhairi fiye da a baka jajayen raƙuma. Kada mu biye wa son zuciya, kada ka bari shedan ya hana ka yi wa mutane sharing din wannan bidiyon. Sannan ka sa alhamdulillah ko Allahu akbar a comment section, sannan ka yi sharing zuwa ga wannan bidiyon mutane kowa ya kalla a faɗin wannan duniya. Nagode, ni ne naku Prince Kano.